A daidai lokacin da gwamnati ke kira da bunƙasa masana'antun cikin gida domin haɓaka tattalin arziki a ƙasar, tuni wani matashi mai suna Alhaji Abdulaziz Ibrahim Ilela ya yi hoɓɓasa inda ya kafa kamfanin sarrafa anguriya a jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya, wato MEL Nigeria Limited. Wannan kamfani dai yana fitar da man girki ne daga anguriya da kuma abincin dabbobi har ma da sabulun wanki masu inganci. A zantawar mu da daraktan kamfanin Alhaji Abdulaziz Ibrahim Ilela ya bayyana cewa an kafa wannan kamfani ne domin samar da aikin yi ga al'umma musamman matasa, a don haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya da ta jiha su agaza musu da tallafi domin bunƙasa wannan bangare. Abin da ke buƙata ƙarfin jari shine zai bayo ga abin da ya kamata mutum ya samar da abin da zai amfanar da mutane da yawa. Ƙarfin jarin nan idan gwamnati za ta kama kamar yadda take da ƙuduri, wannan kaga shi zai bayo ga mu ma mu samu dama da za mu haɓaka abubuwan su wuce duk inda suke cikin ƙanƙanin lokaci, ta yadda abin da kana tunanin watakila nan da shekara 2 ko 3 ko 4 ka kai wani mataki, amma in ka samu tallafi na ƙarfin jari daga gwamnati ko abin da ya kama da shi, abin zai iya zuwa cikin ƙanƙanin lokaci ka cimma abin tun daga ƙarfin jari isasshe zai haɓaka sosai, ta yadda mutane da dama za su ci abinci, dubban mutane za su zo matasa su ci abinci a wannan wuri. Tunda wannan sana'a ce wadda gwargwadon ƙarfinka gwargwadon yadda za ka iya ta yadda ita. Yanzu ai ka ganta muna yin ta ne locally, muna yin ta ne local business. Da za mu samu ko tallafi na jari wanda ya wuce ƙarfinmu, to kaga dole za mu haɓaka ta wuce ma local ɗin. Za mu yi ofisoshi haka na ma'aikata masu ilimi da sauransu wanda za su zo su ma a rage ma'aikata waɗanda ga mutum ya yi digiri ga kwali aje da sauransu, ire-iren su kaga su ma za mu samu ɗaruruwan mutane waɗanda za su zo su ma su ci abinci a nan. Da ya juya a kan batun wutar lantarki kuwa, daraktan kamfanin Abdulaziz ya ce rashin wutar lantarki tana haifar da koma baya a bangaren gudanar da wannan aiki. Daga nan ya buƙaci waɗanda abin ya shafa su kawo musu ɗauki a wannan bangare. Rashin wuta kuma yana ba mu damuwa sosai, musamman yanzu da yake an ɗan samu ishu na lalacewar wuta. Za mu cimma yanzu haka wutan da ma take zuwa da yake ta wadda take yi daga Kaduna ne zuwa Zamfara da sauransu ta zo nan Sokoto. Ba ta da ƙarfi sosai. Yanzu haka injin guda ne da yake shi moton shi bai da matsala, shi ɗaya ne ke mana aiki. Wutan ba ta da ƙarfi sosai, ba mu samun ta sosai yadda ya kamata. Wannan kuma yana tunda za ka ji abin da ya kamata cikin dare ɗaya ka buga bags da ya kai 500, amma ya zo watakila ma a yi ƙwara 50 ka ga wutan ta ɗauki. To kaga in ka buga abin da za ka biya ma'aikata da sauransu tunda suna da yawa, sai ka cimma kaga in kan lisuwa sai ka ga kamar ma hasara ce akai wannan kuma sanadiyar wuta. Ire-iren waɗannan abubuwan suna ɗan jawo matsala, saboda haka muna fata ga gwamnati mai albarka ita ma wajen gehen wutan nan a ƙarfafa mana al'amuran nan yadda za mu samu abubuwan su ci gaba. Sannan ya yaba wa gwamnatin jihar Sokoto musamman akan batun samar da tsaro a jihar, inda ya ce kokarin da gwamnan ke yi ya sa an samu nasarori da dama, musamman ma inda aka samu sauki a wasu bangaren da ake fama da ta'addanci. Babu abin da ya kai zaman lahiya. Muna samun zaman lahiya sosai, ana samun sassabci tun zuwan wannan gwamnati. Muna samun sassabci sosai yana zuwa. Ka san abin ba zai yi ba a ce kai tsaye an kauda wasu al'amura, amma yadda ya kamata sannu-sannu, tunda ka gani local government ta Ilela ce. Kusan yau shekara ta 3 Sokoto saboda tashin hankula na baro Ilela, da sai gida nan na zo na zauna da iyalina. Amma yanzu duk wanda yake can hankalin shi kwance, ba wani magana wai wani kidnapping ko wani abu. Sannu-sannu al'amuran gwamnati ta ɗauki mataki sosai kuma an samu abin ya kau. Sai dai wasu yankuna gaskiya su ba mu ce babu ba, amma ko su ana dai samun sassabci bisa ga inda an kawo. Kaga wannan abin mai alfahari na da wannan gwamna, dole mai mishi godiya da irin al'amura da muke gani na alkhairai, ga ayyuka tukuru da ake gabatarwa. Kowace local government ana kokarin fitar da ayyuka cikin gari ma ga sunan ko ina ana yi. Kaga abu ne na alfahari kuma muna taya shi murna da wannan cika shekara 2 da wannan mulki. Allah ya ƙara yi mashi jagora,
ya tabbatar da alkhairai a nan mulki na shi. Ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan kamfani ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda masu hali ko kuma masu riƙe da madafin iko ke yin halin ko in kula da irin waɗannan ɓangarori na sana'o'i, inda ya ce inganta irin waɗannan kamfanoni zai taimaka sosai wajen rage masu zaman kashe wando a tsakanin al'umma. Wannan mutumin da ya yi mun ji daɗi, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya ƙara buɗi, Allah Ubangiji ya juyo da hankalin gwamnatinmu masu ilimi, masu hankali, masu basira, masu son a ci gaba. Wanda suke kusa da su sai ka ga majority sun samu wanda ba wannan bane gabansu, amma alhamdulillah ana samun ci gaba. Ana samun ci gaba masu kuɗin da za su su yi mana, su taimake mu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu, ƙasarmu ta zauna lafiya. Shi dai wannan kamfani an kafa sa ne kimanin shekara guda da ta gabata da zimmar samarwa da kuma ragewa gwamnati nauyi, musamman ma ta bangaren samar da aikin yi a ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Muhammad Sani Yusuf, Nasarawa.